ka saba dole in faɗa wallahi wannan shashashan bai kamata ki dinga shiga harkarsa ba gaskiya ina son zaman ga me ba ta shaga kai yanzu bai yi magana ina son ta kai ka zago daga kai kare me za ta yi da kazami irin ka kaga kayan cikin ka ba a kuna ji ku dakata ku tsaya kai dama ta yi kai nake jira ka san menene dama akwai gasar da na samu ku za ku yi kokawa duk wanda ya kada wani tsakanin ku da shi zan na ji daɗi wallahi na ji daɗi ƙarfi nake son aura kinga kada Allah ce ka ce na zakara go wallahi zai shi duk wanda aka kayar fito shi kike duk wanda ya cinye wanda ya fito kayar a ƙasa shi zan aura wanda ya da wani a ƙasa shi zan Why? Go, shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your birthday. And you know we don't give up. It's not. wallahi ƙarya ne dan an san yau dan bace taliya bane alƙur'an dan bace taliya bane ai ni ban yadda ba ni ban yadda ba kawai a bari je gida in sha ruwan aikin banza ku bari je gida in sha ruwan dawo bari je da sha ruwan dawo wallahi zaka sani yaro zaka sani bari sha ruwan dawo ai da ma na gaya miki akan ki ba abin da ba zan iya ba amma fa da kyar na kare shi wallahi yana da ƙarfi